gado ya tsananta kuma ya yi kaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama. Ka sha mamaki rayuwa hakanan ki tafiya ya sun doke, yanda wani talaka wani sai ka ganshi da mulki, marar haƙuri za ku ganshi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki, ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba. Ana mutuwa ya buke ka taɓa. Kace ni ba da na mutu da ka mutu? Tun je da dare. Ko sallah asuba babba. Ni na mata lokacin ma da ake yin a yanzu dai ita sallah ai lokacin da ta riske ka sai kai. Ko ka iya hada gaba ɗaya kai abubuwan ka. Gaskiya ne hakan zan yi tafiya nake hada ta sa TV. Ai dan in na hade ta kawai ne jimilla na je. Ke na ka huta. Ai kamar kaya ne abu. Ai ina ganin in an tashi da bangadan nan. Ka gane ai. Da so nake ka gane ai ba wai misali a raba gada ba wai a ce in suka yanka haka su yan ban musu ciki. Yawwa kaga sai an tambaye mu za su wuce. Sai mun yadda za su dawo. Su kuma mun kuma mu kama ciki amma fa ka gane can wajen daki biyun nan saboda kaga mada ta da girman jiki. Daki can guda biyu na can wajen. Zan karbe. Ya lafiya? Baban ya haɓa. Ya lafiya? A lafiya kalau muna da shawara. Wancan ɗakin guda biyu na can. Baban ya tsakanin mu da kai kuma ai babu magana ka aiki kuma ka girme. Dan na girme. Aha baban ya. Ai dai abin da bai faru baban ya ai ya kamata a ce ni da kai a ce muna da fuskanta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa. An zo lafiya. Na lafiya. Adalla. Ina dan uwan naku. Kaga san abin shigo ba aka tayi aka tsaga. Haka. Kuma kaga haka in yi daidai daga nan muka iba muka tura ta can haka. To ya isa. Mu dauki san din so da dauna. Ya isa. Tambaye ku yake ina dan uwan naku. To dan uwa ajiya saka ba mu kawo. Ni za ga bakan magana. Kawo me na magana. Ai magana muka ga maka tambaye mu. Kai ba ai magana ai kace. Mahaifi ne fa shi ma fa kawo. Kawo salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka izo? Yes. Sannu kawo. Yawa yanzu ke tambaye. Kawo ina wuni. Lafiya da. An wuni lafiya. Lafiya kalau. Muka rufe can gurin da suka zama sun mun an yi can. Kai. Duk ku tsaya. Kaga kai. Kudo. Ya ka zo. Ka je ka zauna ana nema a cinye mu da yaki? Kai baka zo kusa ba. Sai asar yake san. Yawa. Ya isa. Yaki ai ya ci. Daman kamar yadda mahaifin ya bani wasiya haka daga alƙali. A ina? Mahaifin namu. Oho ba ma san ƙarya ina kuka haɗu da shi. Kyale shi ya gama. Kyale shi. Wasiyan me aka fara? Ka ji ya girma amma bai daina ƙarya ba. Mu da muka shaku da mahaifin muka shaku ba ma rabuwa da shi. Ya isa. Ga takarda daga kotu nake. Takarda kuma kawo. Ba mallaka mana gidan. Alƙali ya ce da ni in shaida mu ya yanke hukunci. Taku goma za a zuwa wannan kanin. Taku 20 kuma ko kuma naku ne nan. Saboda haka zai barin kirga shi. To mun tafi can din ko? Namun ne ya can. Kai can ne da kai. Kai! Koma! Dakata. Koma! Ku ne masu rabu. Ya. Kuni kawo. Wannan bangare naku. Wallahi tallahi. Wannan kuma nasu ne. Allah ya tsire wa alƙalin. Allah ya tsire masa. Ni na tsire masa albarka alƙalin. Duk duniya ba wani alƙali da zai kulle mu ba yan kaji ba. A kulle ba ce an hana mu fita ba zai ruwa. Ya haka kuka ƙarya ne wallahi. Wala ƙarya ne. Haka kawai a taki a rufe muke nan. Mu yan kaji ne. Ba zai ruwa wallahi.
To yiwuwa ta riga ta yi. Ta faru ta kare. An gama. Saboda haka zan mallaka ka ce. Zalunci baya dorewa. Wata da hankali ka da muna da tambaya. To. Mun tayi fita hanyar da za mu fita waje ta ina za mu bi. Sai ku yi tabbatar takala nan. Sai ku hau sama. Sai ku sauka san kasa ma ku tabbatar takala. Ka ba mu fuffuke ka kina mana fuffuke mu ƴaƴan tantabaru ne? Mu ƴaƴan tantabaru ne? Allah ka bara ka ba mu. Zan nuna muku cewa ku kan gidan zalunci. Ni za ku ba shekatakar banza ni za ku ba. Saboda ku nuna mu haka. Saboda kai ka taɓa ku ma mu kadai. Ku bayyana mutu kadai. Ku bayyana mutu kadai. In ku wallahi ya mutu daman baba ba ku kuka yawa ba. Daman ku kuka yawa ba. Ya hakuri. Ya mutu mana uban mu ma mutu balle uban wani. Gaskiya ne. Ni kake zagi. Ni kake zagi dangatan uwaka? Ni kake zagi? Saboda in kana harzuka ban sai in dau ice ko in dau wani katon bulo in rusa man. Ka daina irin wannan. Ka kyale ni saboda in dai ranka zai ɓaci. Kai to! Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai kana ina? Kana ina? Baban ya, me faru? Mafarki ne na me? Wai an raba gidan nan biyu haka. Can wai an ba mu nan su kuma an ba su can. Kuma in an ji sa'ar da ina albarka. Ka mafarki ya ce raba gidan nan. Ni mafarkin na so in koma na kasa koma. Baban ya ka koma mafarkin nan ka gano gaskiya ba haka yake ba gaskiya. Na so in koma baccin ya ki yiwa. Ai billahi la ilaha illa huwa. Wai an raba gidan nan biyu wai mu an ba mu fuskar nan. Su kuma an ba su can. To ta ina za mu bi? To ai ne ni ma nake mamaki. Babanya, mafarkin nan naka gaskiya ba daidai bane. Wallahi babu wannan ya isa ya raba gidan nan. Yanzu yadda za a yi ni a lissafi na. Tunda mafarki ne. Ko da amma misali ni dai daki biyan can na ciki ne. Babanya dan Allah dan Annabi mafarki wannan mafarkin naka ba daidai bane. A ce daki na biyu na can da aka zama zai zama naka. Ba zai yi ba. Babanya tsakanin mu da kai idan mana koma daki ka tsaya an gaya ma kakka koma. Kaga babanya duk abin da zai zo in dai magana ce tsakana da kai mun haɗu muna ta yakin nan mu biyu. Na ce kaka koma ɗaki ko? Babanya. Koma za ka ba ka tsaya ka saurari. To babanya ai batun ka ba kinga koma bargon nan. Koma kai? A to babanya ya za ya zauna ina wannan magana ta ka ba zai yi ba. Kinga kira ina? Ai wai matata ne Au magana ni matata. Ko yaran nan ko je can mutuncin ya kai har da matata? Je ka ba komai. Rayuwa hakanan ki tafiya ya sunduki yadda wani talaka wani sai ka ganshi da mulki dumarar haƙuri sako ku ganshi da raki wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. Ba daɗi ba an tuɓo mu wallahi. A ina ne haka? Kaga za mu je aiki nan lungu. Ina karfan ka? Yana site. Mu je ka ɗauko shi da Allah. Sauri da Allah. Yawwa ni ne naku Sele al'umman Najeriya ni sha girgirba wanda ake faɗa da suna Selen Buruti. Rikicin gado ina nan za mu rika sakan muku hira na Asabar karfe 8. Makota Kamaru da Togo da China da India duk muna nan muna ganin irin kallon wannan abubuwa namu da kuke yi. Allah ya ƙara ƙauna. Yawwa a Hausa Sinima ka danna TV ka danna ƙararrawa za ka ga irin abubuwan da muke ba da gudunmawa a iso lafiya. I love you. Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi kaimi za ya haddasa gaba faɗa a yin fama. Ga yanayin gari yadda ake ciki ga kuma balba a kamari a gaban mu. Kuma ina son ki kasance mai haƙuri mai juriya. Duba da kin ga maganar da take gaban mu. Maganar aure ce ba ta wasa ba. Haka ne, insha Allah za ka same ni yadda kake so. To, kin ga dai shi babban al'amari irin wannan da muka dauka. Baba ina wuni? Barka dai. Na gaji. Ya gida. Wani lafiya. Ya al'amura. Alhamdulillah. Kai ne a kofar gidan nawa? Wallahi baba ni. To barka da zuwa. Maryam shi din ne wanda kike faɗa? Baba shine Kamal. Maryam shi din ne Kamal. Madalla. Barka da zuwan kai yaro. An zo lafiya? Lafiya da wallahi. To madalla. A'a sunanka Kamal? Wallahi ni ne Kamal. Sunanka akwai kyauta. Sunan naka akwai alheri.
Kamal ya zai ni zan tafi. Yanzu kasuwa zan tafi. To baba. To baba Allah ya kiyaye. Amin Maryam ba da ke nake ba. Da na samun baki. Kamal. Na'am baba. Kasuwan nan a ƙar zan tafi. Allah ya kiyaye hanya baba. Da ni zafa. Allah zai kiyaye. Ai Allah shi ke da tafiya. Kai Kamal ka san tafiyan nan kuwa. Wai baba ya kake irin haka Ke Allah. ke ni na haife ki ko ke kika haifa? Ina ruwanki ina magana kina samun baki. Sha ne ki san baki? Stubis. Kai. Na'am baba. Tafiya da. To Allah ya kiyaye hanya. Wata da an ce da arme wata mama. Kamalu. Na'am baba. Wallahi tafiyar nan ta kai nan da geza. Ai baba Allah shi ke da tafiya ba mu ba. Tunda aka ambaci Allah, Allah zai kiyaye. Maryam gahi a ƙasa zan tafi kasuwa. To Allah kiyaye hanya baba. Sunansa Kamalu. Wallahi. Mai hannun kyauta kenan. To yaro ni fa zan tafi. Kamalu zan tafi. To Allah kiyaye. To amin. Yaro kasuwa fa da nisa. Ai wayo. Yaro kasuwan nan da nisa. Baba Allah kiyaye hanya. Ba ta kumbura take a hanya. Allah zai kare. Sunanka Kamalu. Kare baba. Sunan mutanen kirki. Sunanka fa suna ne mai kyau fa. Baba ai. Ba sunan masu ruwa bane wannan sunan. Wallahi ai sunan babban suna ne baba. Wallahi. To zan tafi. To Allah kiyaye hanya. hakan dai. Allah tsare baba. Anya Maryam wayo baba ba yun. Ka ga ya da cin mutunci. Ai mantuwa ne. Mantuwa ne a gida. Mantuwa ne. Gani ne baban ne a rikice. Ga dan Allah mai wata magana ba. To shi kenan. Na dina. Ba zan kare miki magana sa ba. Allah ya yarda. To ki dan yi murmushi mana. Dan yi murmushi. Inna lillahi. Wai wannan Yaro wallahi aro na zo. wallahi ka ci sa'a dan da ban juyo na an karanta Aro na zo. ku tafi ka. Wallahi yaro aro na zo. Haka ake aro. Baba, haba baba ya da harkar zubar da mutunci. Saurara magana ki nake rufa mun baki. Kai Kamalu Na'am. kudin nan kake so ko Maryam? Gaskiya ni ina son Maryam amma fa tsakani da Allah ina son kuɗi na. Kai yaro yaro tunda Allah ya sa na ga 1000 nan to a raba biyu. Ka dau rabi ka bar rabi. Alƙur'an baba yadda nake mayan kuɗi gaskiya ba zan iya raba 1000. Yaro wai Maryam kake so ko kudin ka fi so? Kani da Allah ni fa ina son Kai kuɗi na ka raba ta wallahi ka raba ta. Gaskiya ba zai yi ba. Ai ba gidanka nace ka raba ba 1000 za ka raba ka bar rabi. Gaskiya baba ka daina. Ke zan harbar da ki zan harbar da ki ba da ki ake ba. Tsakani da Allah baba kai hakuri. Ka raba ta wallahi ka raba ta. Wallahi ba zan raba ba. Ba ka raba ba. Yanzu baba ba shi kenan kana kashe min kasuwa kai da kanka kuma kace kana son. Ke ishuru zan harbar da ki wallahi zan harbar da ki ni na haife ki kutu kai bar gidan nan tafi da ki. Karki kawo ƙara kamun irin wa'annan. Da zuwan ka wallahi gara kare zo kofar gidan nan. Na san ko banza ya iya mun gadi. Amma kai mutsiyaci ga kana fuskar ka kamar an ja danko. Ka zo wai gidan nan ka zo neman aure. Kai din banza kai kana gidan nan ne? Kai kana gidan nan ne? In banda ma ka raina mu hankali har da gidan mu ɗayar in ce ka raba kamar rabi. Kai na rabe da Allah diran da ka ƙara zuwa to ta mu ce ni da kai. Wallahi diran da ka ƙara zuwa kofar gidan nan. Ke ma kuma ina gaya miki wallahi duk da ke ƙara kawo min irin wa'annan wallahi ni da ke mun sa takalmi ɗaya.